mata a dangare, mata a dangare, mata a dangare gashe ku mata, mu gaida mata, mata a dangare shiri na mata, shiri na mata, mata a dangare shiri ne na mata, dan ci gaban ku yan uwa kun ji mata, shiri ne da za ya saita tsari na mata, shiri ne domin dukan dabarun ku mata, shiri ne da ke nusar da ku duka mata, shiri ne da ke faɗakar da duka mata, ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata, domin shirin da za ya amfane ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata, shirin mata a dangare ku gan shi mata. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shi namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shi ne muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shi namu na Mata a Dangare ya kunshi abubuwa da dama domin karuwar mu mata. Kamar su ilmantarwa, faɗakarwa, har ma wa'azantarwa. An shirya wannan shi ne da mu mata mu ƙaru da abubuwa da dama kamar yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, yadda za mu gyara muhallinmu da kuma sauran abubuwa da dama. To, har yau ma kamar dai kullum ne, yau ma shirin Mata a Dangare ya zo muka da zamantakewar makociya da makociya. Ya zamantakewar makociya da makociya yake kasancewa. Wani irin zama suke yi, ya kuma ya kamata su yi wannan zamar. Amma kafin mu tsanama cikin ainihin shirin namu, zan so sada ku da bakinmu na wannan mako. Malama? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zulaihat Umar. Da kuma malama? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Amina Adamu iya. To masu kallon mu, kun ji sunayen bakinmu na wannan mako. To a yau za mu tattauna akan zamantakewar makociya da makociya, ya zamantakewar makociya da makociya yake. Malama Zulaihat, masu kallon mu za su fara ji daga gare ki, ya zamantakewar makociya da makociya yake, ya kuma ya kamata su yi zama. To daga farko dai zamantakewar makociya da makociya a yadda muka tsinci kanmu a wannan hali na yanzu. A da za ki ga ana makotaka ɗan gidan nan gidan da ɗan wannan gidan ba kya bambanta ɗan gidan wanne gida ne. Ba za ki taɓa bambancewa ba duk inda ya shiga gida ne. A wannan zamanin ku za ki ga wasu yaran ma in sun shiga cikin gidan makota za ki ga ana korarsu. A halin yanzu sai ki ga gidan makoci ma ya kwana da yunwa. Sai ki ga akasari za ki ga shi ɗayan gidan za ki ga a cikin unguwa wannan gidan da wannan gidan za ki ga in wannan masu hali ne waɗannan masu ƙananan ƙarfi ne. Sai ki ga ɗan gidan marasu ƙarfin in ya ɗan shiga gidan sai ki ga yaran gidan. Har iyayen ma za ki ga suna nuna wa sauran 'ya'yan su ma sun gane yana shiga sai ki ga suna hantararsa suna korarsa maimakon su taimake su sai ki ga gidan makoci ya kwana da yunwa ma a wannan halin. Ɗayan kuma yana sane wai ko irin ya ɗan taimaka masa ba zai taimaka masa ba saboda baƙin ciki. Ko kuma ki gani in an samu masu tausayi masu rangwame sai ki ga in suna jin tausayin ɗayan makocin su kuma in Allah bai sa sun haɗu da mai makoci na gaske na garba sai ki ga suna ƙoƙari su kyautata masa duk wani ɗan abubuwa haka ki ga suna kaiwa makocin don su kyautata mai musamman mu mata. Kin san muna da tausayi. Wani mai gidan za ki ga ma shi bai damu da tausayin ba matar ce ita take sa shi ta ce don Allah ya kamata a taimaka wannan gidan kaza to in ya kawo wannan taimakon ta kai maimakon ita wannan mai karamin karfin maimakon ta farin ciki da wannan abun sai kiga tana bakin ciki tana hassada sai kiga ana yayyadawa a cikin unguwa ko game da abinci ma haka kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk abin da ka ci a gidanka makocinka in bai ci ba ka bashi. To mai tsoron Allah sai kiga in ta dafa wannan abincin ta dafa ta zuba a cikin kwano don ta kai wa makociyar don ta kyautata mata amma wannan kai mata din da za ta yi don ta kyautata mata sai kiga tana jin haushi sai hassada sai kananun maganganu har dai a zo a rincaɓe. To wasu da yawa za ki ga suna son yin taimakon amma sai ki ga wannan abin ne yake jawa gaba ɗaya sai ka ki mu'amala da makoci sai a rinka ai yan boko ne kaza wasu kuma da ya kamata su yi taimakon ba za su yi ba. Kamar akan yara za ki ga yara sun fito kofar gida suna wasa in dan wancan gidan ya dan diki wancan yaron sai ki ji uwa ta fito cai in ba ta da haƙuri sai faɗa sai a kaure da faɗa har akwai masu yin dambama akan yara.
ko kuma ki gani in dan can gidan yana da tsokana sai ki ji uwar tana cewa in ka kama shi in wancan din ya dan taba shi sai ta ce in ka fita in dai ka kama shi ka masa dukan tsiya ni na saka ka dike shi maimakon ta koya mai yayi hakuri a waje ya kamata a ce ta ce in ya fito waje duk wanda ya kula shi da tsokana kar ka kula shi ka zo ka faɗa mu sai ta koya yaron ta hakuri. To haka zaki ga abubuwa gaba ɗaya ba sa kyau wannan rayuwar ta yanzu. Amma a da sai kiga dan makoci ya shiga cikin gidan ɗayan, kiga suna rayuwar su kamar a cikin gidan yake. Har a masa wanka a masa menene sai kiga makoci ma in ɗaya bai da ƙarfi ɗayan yana biyan kuɗin makarantar yaran ɗaya gidan. Amma a yanzu zai yi wahala sai dai ɗaya ba za a rasa ba. Ba a samu kwata-kwata. To malama Zulaiha ta mun gode. Malama Amina, kin ji fa bayanin da malama Zulaiha ta yi mana akan zaman makautaka yanayin yadda zamanin yanzu abubuwa suke tafiya. Ke ma na san kina da wani ƙarin bayani da zaki ƙara masu kallon mu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan ma duk abin da nake so in faɗa ta riga ta faɗe shi amma na ni a gani na kin ga makotakan nan babu abin da yake kawo musu tashin hankali a tsakanin su irin yaran nan. Kamar yadda ta ce saboda kin ga yanzu idan ana tare a gida ko kuma in ce a anguwa ɗaya sai kiga yara ne faɗan yara ne amma sai manya su zo su shiga nasu cikin faɗan dumu-dumu har su zo za ki ga yana haddasa gaba a tsakanin manya kuma still a wani lokacin kai ka zo kana gaba da ɗan uwanka a makocinka a matsayinka na babba kuma kafin nan kai ka ankara yaran sun zagaya sun shirya to kin ga wannan ma duk ba shi da amfani kuma sannan wani lokacin shi kuma da kuma rashin kyautatawa ma yana jawa irin abubuwan nan sosai dan sai ka kalli makocinka ne bai da ma abin da zai ci gashi na abin tausayi ba a ce wa idan an cika kyautatawa mutum ka kwaso duk abin da kake da shi ka bashi ba amma ko da kaɗan ne in kana da 10 in ka ɗauki guda 3 ka ba a makocinka baka faɗi ba amma na sai ki ga yanzu kwata-kwata rayuwa kyautatawa ya zai an yi karancin sa an yi karancin kyautatawa sai kiga kana tare da makocinka shi ba ma shi da abin da zai ci ko kuma yaran suna nan suna zube kuɗin makaranta wannan government school maybe ma kuɗin PTA kadai ake biya a government school amma sai kika yaro saboda wannan kuɗin PTA din an dawo da shi gida kuma sanan makocin shi ya fi karfin naira miliyan 10 ma amma ba zai iya cire wannan kuɗin PTA din ya bashi ya je ya zauna a makaranta ba so kuma da sanan da abubuwa makamantan haka to ni a ganin na gaskiya ya kamata a ce mun taimaka ma makotanmu a ce duk dai mutane sannan kuma ko da ba a ce sai kai miliyoniya kafin nan ka taimaka wa makocinka ba ko mun kaɗan da ba sai ka ɗauki kuɗi ka ce a makocinka gashi ni na kyautata maka na baka kuɗi da yawa ba wani abu in ka ɗauki ko da abinci ne ka dafa an ka gane akan cewa makocinka fa yana cin halin damuwa ka dafa abincin nan ko da ya dafa maybe wanda ya dafa in bai kai naka daɗi ba kawai suna zaman haƙuri ne kawai dai bari mu dafa mu ci akwai abincin za a ce a ci ne kar a mutu ko to idan ka dafa ɗayan abu da aka ce yana da daɗi ko wani abu dan akwai ma hakkin makotaka da ma wannan ma ya fito a cikin addinin musulunci wanda an ce idan ka dafa abinci makocinka ya ji kanshin shi baka bashi ba kana da haƙƙi to kin ga duk wa'annan baka saka shi ka dafa abinci in har abincin yana da daɗi dole makocinka zai ji kanshin shi ko da baka sa mishi komai a ciki ba to ni a ganin na ko abin da ka dafa ka ebi kaɗan ba a ce ka kwashi duka ka kai mishi amma ka ebi kaɗan ka ba dai ko a kwano ko ƙaramin kwano in kai ma abin ba wani mewa ban kai ba ko a karamin kwano sai ka mika wa makocinka wane gashi mun dafa kaza ni ma nace gashi ku taba to kin ga idan kana haka shi ma wata nan ko da bashi da shi ko min yanda ko a halin da yake shi ma zai iya idan ya abu ko da abin bashi da wani dadin arziki to shi ma zai iya ebo ya kawo maka saboda shi ma ya ga tunda shi ma ya ga kana kyautata mishi to shi ma zai kokarin kyautata maka amma yanzu duk abin da ya karanci ana shine rashin kyautatawan yana yawa kuma sannan da rashin haƙuri irin namu dan sai ta ga kamar yadda tace zaki ga ana faɗa yara suna faɗa sai uwa ta fito ta zage-zage kai dan gidan uban waye kaza to zan ga wanda ya tsaya maka sai kiga uwa ce da kanta za ta fito ta rama wa ɗanta duka to kin ga irin wannan abun shi kuma ya kowa babu wanda zai da kaga yara ne suke faɗa sai ka ce kai haƙuri kai ma kai haƙuri kar a kusaki ka kuma ku haɗa su duka biyu ka zana amma sai ka ɗauki wanda ba naka ɗan ba sai ka daka to shi ma ai uwa ta kalla ka ita ma ranta ba zo la ta miki magana wance ya kika yi haka wannan ai ba da biyan gaskiya bane so ni a tana idan yara suna faɗa kama za faɗa ba kyau ai akwai ƙaryan da ake kiransu ma white lies za ka yi ma yaro ƙarya kai ka san ƙarya kake mishi amma saboda zai shiri din sai ka mishi ƙarya sai ka ce mishi ƙarya abin nan faɗa ba kyau ka ga ya mishi ka tsorata shi da wannan faɗan da ke to shi zai tsorata ko kuma idan aka dako shi ya dawo gida kar ka ce mishi in ya fita ya rama ba a haka ba a ga so da zai fita shi bai rama ba kuma a ƙara dako shi so tunda mamanka da ta ce maka in ka fita ka rama to in ka fita diyan da za a yi ka nemi tsokala kaga an faɗa ka yi bi maganar uwar taka dole za ka je kai to in ka fita kai baka rama faɗan ba sai a dako ka wani in yaro yanzu sai ka ji mishi kai hakuri faɗa baki in yi maka kawai ka zo ka gaya ko kuma idan ya dake ka je ka faɗa a maman shi to kin ga idan ka ce in ya dake ka je ka gaya a maman shi in ya tashi ai uwar zai je faɗa ko aka ce mai togaciya maki faɗa ne to kin ga dimo kana kawo ƙarana ita ma kanta idan ita mai hankali ce uwar ita ma za ta yi wa ɗanta magana ku daina faɗa ku ƙawaye ne ku kaza ne
haka yara za su haɗu su haɗa kansu amma ba wai kai ta cewa in ka fita karama to wata ba zai rama ba sai ko a ramu kuma to kin ga abin duk ba zai musu daɗi ba su ma kuma iyayen gaba zai ci gaba kuma wanda zai zama endless gaba ne wanda ba zai iya tsaya ba to gaskiya iyaye ya kamata mu koya ma yaran mu haƙuri dan shi ma yana ɗaya daga cikin tarbiyya. To ai da yake kin san wani sa'in malama Amina wani sa'in rashin fahimta yana kawo haka so dole ne baki fahimci makociyarki ba to dole dama zaman lafiya zai zama muku da karanci. Gaskiya ne malama Zulayat a sani na kamar akwai makociyar da zaki ga muku sa'in makociya ce amma kuma tana da buƙatar taimako to amma kuma duk lokacin da aka zo za a taimaka mata za ta nuna ita ba ta so ko me yasa wasu suke yin hakan? To akwai dalilai da yawa. Na farko dai zaki ga makociyar da ake son a taimaka mata ba ta so. Kin san mu mata abubuwan mu yawa ne da su. Sai ki ga wata ta yi taimakon amma ba dan Allah ta yi ba. Sai ta taimaka mata da zarar ta fita gidan kitso ko dan wani abu ko ta shiga gidan wasu makota an yi biki haka ko za a yi suna sai ki ji tana cewa nan fa nake taimakawa gidan wance. A ce wannan gidan su wancan makociya ta kullun cikin taimaka musu nake abin tausayi a kaskantar da kai to ita ma zai iya yiwuwa ita ma ta tashi bayan waccan ta fita din ko bayan kwana biyu zai iya yiwuwa ta je gidan to kuma in waccan din wacce aka faɗa munafuka ce ko kuma akwai mata da yawa a gurin sai ki ga akwai wacce za ta zagaye ta faɗa mata to wannan magana in ta ji 1 2 3 sai ki ji abin yana mata ciwo in an zo za a taimaka mata ma sai ki ji tana nuna ba ta so ba ta bukata saboda za a yayaɗa ta a cikin gari kin ga in za ka yi wa mutum taimako so ake kai wa mutum tsakani da Allah kai wa mutum tsakani da Allah so ake in za ka yi taimako in ka bayar hagunka ka ta gani gaskiya ne kar ta gani in ka bayar ba sai kowa ya sani ba a ɓoye ma sai ka yi wa mutum abu kin gani to wannan abun ne yake ja sai ki ga mace ba ta so ma a taimaka mata sai ki ga kuma mijinta ba yadda zai yi tana dan sana'a te wancan amma abubuwan da za ta kukkulla sai ki ga da kyar take kulla amma in an kai mata sai ta nuna ba ta so har zaki ji tana faɗa ma an rena ni ce muku ne ba ni da shi kaza to samtun ladad wannan abubuwan ne suke ja wallahi gaskiya bai kamata ba kuma kin kalla wasu matan ba wai don ana rena su bane ma suke yin taimakon wasu matan suna like ji da kansu ba zai ba su ma su yadda a taimaka masu ba sai kaga su sun dauki kansu abin da su suke in ba haka suke ba to sun dauki ji da kai sun daura kansu to sai suna kalla kaman kaskanci ne ya za in karbi taimako a wajen wani ko bayan nima ina jin kana nima wata ce ko da fa ke kin san ke ba watan bace kuma sanan me niyan da taimaka miki mata san ke ba komai bane amma sai kana cewa kai ni ba zan karbi taimakon ta ba saboda ni za ta rena ni ka ta gaya a mutane ko wani abu kuma bayan maybe wanda take so ta taimaka miki ma ita zuciyarta ba komai kawai ta ne a bar ta taimaka miki amma ke kuma sai ki dauka a ranki akan cewa ai idan ta taimaka min akwai wani abu ko kuma za ta je ta faɗa ko wani abu kuma za ta sa a raina mijina to kin ga duk waɗannan abubuwan ma suna faruwa tsakanin mata saboda waɗansu sun dauka idan an taimaka maka an raina ka ne kuma ni a ganna gaskiya an taimaka maka ba an raina ka bane kawai an taimaka maka ne saboda ka kai a taimaka maka saboda ai akwai masu bara a layi kuma ba ai sun fi ka bukata amma kai aka samu ka har gida aka dauka aka baka tunda kai kana zaune a gida a natsani da mijinka da yaranka to amma aka bar masu bara a layi aka zo aka same ka aka taimaka maka ne aka diyan da taimako ka sai ka bude hannu ka karba ka yi godiya kuma sannan kai ma wanda maka taimako addu'a ba wai kai ka tsaya kana cewa a azire na ka ko wani abu babu raini a cikin taimako ai raini kam in mutum ya so da ba taimako zai maka ba zagin ka zai fita yana yi amma kin ga wayansu kawai sai su dauka kan cewa an ka taimaka musu kare na musu ne gaskiya ne a malama Amina to amma sai nake ganin kamar kuma akwai wasu makotan da zaki ga makociya ce maybe makociya ta ce zaki ga wasu yau ta bani abu zan ƙara koma gobe in ce ta bani yanzu an jima zan ƙara komawa sai kiga wani sa'in kamar ita ɗaya tana gazawa to me yasa su wasu matan suke da haka an baki yau an baki an jima an baki yanzu amma still gobe sai kin ƙara komawa to gaskiya wannan ana kiran shi rashin godiyan Allah kuma sannan da rashin kunya ma dan fi sabilillahi ko da ma wannan abin ina experience dan bana mantawa ba wai ina da hali ko ina da karfi ba ko kuma ni wata ce ba amma akwai shekara ta 2011 lokacin ina Maiduguri akwai wata mata za ta aiko kullum za ta aiko ita bai ina mama naki ban kaza ko shin ba ta ita ba ta kunya ni sai in ga kamar ina aika nace a ban kaza to gobe zan iya aika ba to amma in ta aiko tace a bata kaza har to da asad din da kai wani lokacin mama na ta zo sai ta aiko wai in mama naki bata tumatir da attarugu da albasa kuma sannan idan kina da magi da guntun shirke bata kuma idan kina da mai gashi ki zuba mata akwai mama na tana kwance ko ta lai ko sai ta irin ranta ya riga mata tace ko kukan ku ci a baku miya
to ai kinga akwai irin to kuma daga bayan ta aiko tace a bata wannan abu sai a musu ce ta tafi ba za a bada ba kin gane to ma ta ishe ni sai in ta zo kawai sai in ce kuma ba wa bata da shi din bane akwai matan da kawai su roko a jinin su yake to kawai daga bayan ta aiko tace in bayar ma sai ce ni ban da shi kawai so da abuna ga nawa da suka fita bukata su ba sa mun wannan ko za su aika maybe za su aika wannan once in a while za su ce a ba su kaza kuma zai jima amma ta ran ɗaya sai ta aiki 10 bata gaji ba to kin ga irin wannan akwai matan da su ba su da godiyan Allah gaskiya kuma sannan idan suka ba akwai ana cewa wai ba su da appreciation ba to ba su appreciating abin da ka musu in ka musu abu ya kuma sannan zaka ma wayansu abu ba su da godiya ba za su yi maka ma sun gode din ba da aka ce godiya ne yake karfafa kyauta ko dan yanzu mutum ya maka kyauta ka ce mishi ka gode ya san ka ji dadi yawa zai maka yawa kuma sanan gobe ko baka roke shi zai yi sha'awan ya maka so kai wannan ka gana mata kaza ki ga abin da tayi kaza to amma kin kalla gaskiya irin wannan matan kam dama akwai wanda maybe roƙon ma a jinin su yake mani ina ga kaman yanda ake alluran chloroquine da allergies ma maybe an musu ta roƙon don wallahi wa'ansu suka fara roƙo har sai ka rike baki sai ka kaman su kam ya za su yi ne da rayuwarsu in ba su yi roƙon ba hankalinsu ma baya kwanciya kuma ko da ba su san mutum ba za su iya su roƙe shi kuma sannan ba sa kunya kai da kai ko kuma mijinka yana gida a mijinka baya gida su dai kawai roƙon za su maka wasu tarar ma mijinka yana nan za su shigo ina wani lafiya ina gaja su ce kaza wane kaza ba ni kaza mana kuma mijinka yana nan to kin ga akwai abin da aka ce ko da kyauta za ka yi da kayan abinci sai ka tambayi mijinka amma kisan mata wannan a ce raunin zuciyan baya bari ma mu tambayi mijin to kin ga asirin za ka dauki abu to gashi sai ka ba mu kawarka ko wani abu to amma a gaban mijin ma kin zo kin ce a baki abu kaza ba zan iya ce miki ba ni da shi ba amma daukar maki ce za ce okay dama ashe abin da kike kina sai ki ce min kaza babu dole tunanin sai tafi wani wuri to kin ga yawa to kin ga gaskiya akwai wani ana kiran shi neman taimako da rashin hankali haka ne gaskiya ne malama Amina mun gode da wannan malama Zulat kin ji fa abinda malama Amina ta ce akan yawan roƙe-roƙe da wasu matan suke da shi na san ke ma kina da wani ƙarin bayani da za ki ƙara wa masu kallon mu to haka ne amma da abubuwan ma da zan faɗa ta riga ta faɗa hakan ne yake faruwa amma ni a tunani na mata waɗanda zaki ga suna yawan kai roƙon nan a san min kaza a san min kaza ina tunanin wasu anya a cikin gidajensu ba haka suka ga nasu iyayen suke yi ba dan da yawa zaki ga mace wacce take irin ba ta da kamun kai zaki ga tafi yin irin wannan abu wata da kanta ma za ta rufo mayafinta ta zo ta miki sallama a gida ga mijin naki sai ta ce salamu alaikum ina gajiya ba gajiya ba za ta ji kunya ba ko da yana daga cikin falo zai ji muryarta dan Allah ki san min kaza kin gani kuma in ta zo da kanta wannan ba za ka ji irin ba za ka ji daɗi ka ce mata babu ba za ka ji nauyi kin ga ta tona maka asiri a gurin mijin yadda ta faɗa zai na faɗa ya ce da mun bayar da kaya na kike yi ban sani ba duk da rashin hankali dan da yawan mata zaki gani dai a yadda nake gani zaki ga majority waɗanda ba su da kamun kai su suke yin wannan abubuwa kuma bai kamata ba kuma ina tunanin gaskiya mazajen su san suna wannan abun ba dan sai sun fice kuma da tsimulmula wata matar sai ta shiga roƙo wata matar zaki ga mijinta irin yana bata kudin abinci ma irin ta auna ne zaki ga ya dau kudi ya bata ya ce a siya abu kaza a sai kayan miya ayi waye to in ta je ta dan roko ko ta dan siyo shinkafa ta yar kadan in tuwon shinkafa za ta yi sai kiga ta aika gidan makociya dan Allah a san mun dan Allah in kina da samun bita ki san mun an bata kudin fa dan Allah ki san mun tuwo na ne ya ruwa zan daure kuma nan bata dora ma tuwon ba ko kuma irin magi gishiri menene an bata kuɗin fa amma sai kiga tsabar tana so ta tattala wannan ana kiransa sata kenan tunda namiji in bai amince ba kyau haramun ne ya kamata in kai ce fananka kuɗi ya rage ka ajiwa namiji to duk wannan tsabar tsimulmulan ne yake sawa sai a rage kuɗin sai a ɓoye sai a je a roƙa a makota bai sani ba daidai gwargwado yana so ya rufa wa gidansa asiri bai san ana yi ba ma gaskiya ne kin kalla kama ni yanzu a tunani na ya kamata ni dai kam ya kamata kin ga su ma mazan da nasu laifi dan ni in har mace tana haka ai babu yanzu ai matarka tana da irin wani halin ka ce kai baka taba sani ba ko kadan za a maka koda gulman shi a cikin anguwa to ni a ganin har mata tana da irin wannan halin abu ɗaya namiji ya kamata ya shi duk abin da ya kamata ake bukata ya siya ya bata sai ko mu ga yanda za ta sai ko za ta je ta sayar ko yaya to amma ni fa a wannan bayanin naku akwai matar da na sani wanda wasu suna yi ne saboda halin su wasu kuma suna yi ne kamar yadda take faɗa saboda tsamalmala an ba su kuɗin sun kasa siya dan abu ne akwai matar da na sani ita gaskiya
ita laifin mijinta ne. Ko? Saboda shi ba zai bata ba, kuma ba zai bata ta nema ba. Dan idan ya tashi baya bata kuɗin abinci, tana da yara amma ba zai bata abincin ba, ba zai bata kuɗin ta siya abincin ba, shi dai bai kiba da safe kawai ya tashi ya fita aiki. Sannan kuma da ta ga irin wannan wahala ya fara damunta, sai mai ta fara dan a kawo mata wanki daga makota, ta wanke a dan bata abu ta ci abinci. To sai zama da shi wanka wadanda take karbowa ta wanke dan samu abin da ta rufa kanta asiri, sai zama da shi kuma sai dawo gida sai mata duka akan me yasa wai za ta ringa zuwa ta karbo, so take tona masa asiri a san baya bata abinci. Kuma wani shi din baya bata abinci, to daga garin me za ta fara, dole sai ta roka ta ringa lekawa makota ta ringa cewa a san mata. Gaskiya. To ubangiji dai Allah ya ba sa mu gane gabaki daya mu gyara. Da matan da suke yi da kuma su mazan da ba sa ba matan su kulawa da yake kai matan su ga hankali da yake jawo matan su har suke tunanin ba za su leka makota domin su nemo abin da za su ci. To malama Zulaihat, wani irin shawara zaki ba wa mata ko kuma in ce wani irin shawara zaki ba mu ga baki daya game da abubuwan da yake faruwa? To, ni dai shawarar da zan bayar ba za ta wuce in ce dan Allah dan Annabi makocin da yake da hali kar ya duba wai irin kamar maganar da muka mayar ɗazu, irin makociya a kai mata taimako tana gudun a jizgata ta ƙi karɓa. Irin wannan taimakon ma da aka fi so shi mai gidan ne ya kamata da kansa ya yi in yana da halin, a nawa tunanin. Kamar wajen kuɗin makarantar yara, tunda zaki ga majority zaki ga yaran talaka makarantar da suke yi ba ta kuɗi suke yi ba. Ba ta kuɗi suke yi ba, to ya kamata a ce ɗan kuɗin abubuwa, ɗan kuɗin littattafai, ɗan mai in wancan mai gidan ba shi da shi, sai wancan ya rinka dauriya yana ba su, ba sai ya ba wa matar ba. Kamar kuma wajen abinci zai iya da kansa ya sallama a ɗaya gidan makocin nasa kamar da magariba, kin ga idan kowa ya ɗauki ba wanda zai sa ido, in za ka yi dan Allah kenan, sai ya ɗauka sai ya sallama a gidan makocin nasa ya ce gashi, bai ma san maye ba sai ya shiga ciki ya buɗe ya gani, kin ga zai ta godiya. Kuma akan mata da suke rage kuɗin cefane suna tura a tura can gidan a tura da Allah, sai ki ga wata makociyar in babu a can ta tura a can, sai ta zagaye eriyar da roƙo. Ya kamata a ce tunda mijinki ya ɗauka ya baki ya rufa miki asiri don ku rufa asirin junanku, ya kamata a ce ki daina wannan rage kuɗin kina ragewa, ya kamata a ce ki rinka yin komai a wadace, ki rufa wa kanki asiri, ƴaƴanki su ci su ma su ji daɗi, ba sai sun shiga cikin makota suna leƙa suna kwaɗayi wani lokacin ma ana hantarar su ba. Bai kamata ba irin waɗannan abubuwan. Ni dai shawarar da zan bayar kenan, ya kamata in mijinki ya baki abu ko yaya ne, ke in kina da shi ma maybe kina wata 'yar sana'a a cikin gida, in bai cika ba sai ki cika da kuɗin ki, ba sai kin shiga makota ki roƙa ba. Su kuma makotan da suke son taimako dan girman Allah su rinka kokari suna taimaka makotan su. Abin da zan ce kenan da waɗanda ma ba sa yi din, ya kamata ka rinka tausaya makocin ka halin da yake ciki. Kai ka ci ka koshi, wani ma sai ya kwana biyu, musamman a wannan zamanin kwana 3 har sati ma wani bai dora tukunya ba, sai dai kiga ana dan aika a dan suyo awara, yan kosai yan wani abu ana ci, kiga yara suna ta tafiya suna layi. Bai kamata ba, wallahi ya kamata a ce mu tsarkake zukatan mu dan girman Allah, mu rika taimaka ƴan uwan mu makota da basu da shi. Masannan kin kalla su kansu mazajen ma ya kamata a ce su kansu sun taimaka wa iyalin wajen ganin yanda matan suke yi. Dan kin ga wa'ansu kawai suna barin matan su kara zube ne, kin ga ya kamata a ce san me movement in ma san su a cikin anguwa, ba a ce wai su tsawaita bincike ba, amma kansu bari matan su zo suna abin da zai kawo musu abin faɗa shine ka ba mace kuɗin cafane kamar yadda kika ce, yanzu ita bata yi cafanen ba ta cinye, to kin ga an kawo maka abin faɗa, kashi tana bi ta roƙa a gidan nan kuma yanzu haka za ta zuwa ta roƙa a wani gidan ma mijin matar yana nan. To kin kada kuma sannan akan su ma mazajen da ba sa iya su yi ma ƴaƴansu yawa, ba sa yin abin da ya kamata, sai su bar matan nasu haka ba abinci ba ruwa ba komai, kuma ba so su yi sana'a. To kashe ta kake so ka yi? Kai baka bata ba, ai dole ne ta yi roƙo. Kuma sannan babu mace da ta zauna da yunwa ai. Dole mace ta ci abinci, dole ƴaƴanta su ci abinci. Kai dan adam ma yana buƙatan abinci a rayuwa, ai abinci shine rayuwa. Amma ka bata ba abinci, ai dole kin ga yunwa zai kama ta. To kin ga dole ne ta yi roƙo. Kuma duk wanda ya ji yunwa ai dole ya yi roƙo. To gaskiya ni mazajen nan su ma gaskiya masu gallazawa matan su bai kamata ba, ka bata gwara ka bata a ce kaɗan ne akan kwata-kwata ma baka bata ba. Gwara ka bata, ita mace ta san da ta sarrafa kuɗinta. Kuma sannan mazan da zaka ga suna ganarwa matansu azaba a gida, mace zai ga idan suka fita ko kasuwa ko kuma office ko wani abu sai ka ga su aika a siya musu wancan, a siya musu wannan, su ne lemu, su ne abinci shinkafa da kaza, su ne wane ne, su ji daɗin su dai, matan kuma suna can.
To ni a gana kuɗin da ya kamata ka sai wannan shinkafa da kaza da su wani lemu mai sanyi gwara kawai ka haɗa kuɗin ka ba a matarka ita kanta sai za su sarrafa kuɗin. In ma naman kake so wallahi za ka kalla a cin abinci kuma kaga ba kai kaɗai ka ci ba dukan ku za ku ci. Amma sai kaga duk ka fi kallace kuɗin kai kanka ci ɗaya ya kai kuɗin cefane. Wani sa'in mantawa suke da haƙƙin su ne su kula da iyalansu. Dan ni kana akwai mutumin da na sani a gaskiya a gidan shi babu abinci. To kuma yana da yake Allah ya taimaka ma matar tasa ta irin tana da ƴaƴa manya wanda suke dan aiki. Su ne idan suka dan yi aiki sai su dan kawo kuɗin sai a siya abinci a ci amma kullun yana tukuba tsire. Kullun da yamma idan kika je wucewa sai kin ganshi a zaune yana tunawa amma gidansu can babu abinci kuma abin da ya dame shi. Kuma har iya haɗiya. Kuma hankalinsa a kwance. To maza da mata duka mun dai dan shawarwarin da malama Zulaiha da malama Amina suka bamu wanda mu maza ya kamata mu san haƙƙin mu ne mu kula da iyalanmu saboda haƙƙin su yara taya a wuyan mu kuma matar da ake bamu ba ma amfani da shi ko kuma muke dan boyewa ya kamata a ce mu daina domin idan har mijinki ya kawo miki kuɗin da zaki siya abin da zaki ci da ƴaƴanki kin ga ya rufa miki asiri ke ma kuma ya kamata a ce ki rufa masa asiri to Allah ya ba ku ikon gyarawa gabaki daya. Duka an muka kawo ƙarshen wannan shi namu na wannan mako wanda ni Hannatu Bashir na gabatar tare da malama Zulaiha Umar da kuma malama Amina Adamu Iya. Muke ce muku ku ƙara kasancewa tare da mu a wani mako namu na gaba. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata. Kanwa garan da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare gashe ku mata. Mu gaida mata. Mata a dangare shiri na mata. Shiri na mata a dangare. Hayya mata, wannan shiri naku ne. An kirkire shi domin amfanin ku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.